Da yawa mutane suna tambaya na akan yadda ake yin wannan kwalliyar ta gaban riga. Assalamu alaikum. Barka da zuwa SADDAM VOCATIONAL Skills. Ku yi subscribe. Wannan na ninka shi ne ninki 4, ninki 2 sai na ƙara lankwasa shi sai ya zama ninki 4. Almuhim dai abin da ake da bukata kawai ka samar da round, ka samar da pieces ɗinka, wato ya kasance yayin round kenan kamar yadda kuke gani gashi nan kamar haka. To abin da ake da bukata kenan gashi kamar yadda kuke gani, sai ka lankwasa. Kun gani sai na lankwasa shi biyu kenan, sai na take bakinsa daidai tsakiya, shi ma ɗayan sai na ƙara lankwasa shi, shi ma sai na ɗora shi a kai, shi ma sai na take bakinsa, shi ma daidai tsakiya, shi ma zan tsaya sannan zan ƙara ɗora wani. Kun ga yadda ya kasance, shi ma wannan na lankwasa shi na ɗora shi, shi ma zan haɗa zan take shi, shi ma idan ya zo daidai tsakiya sai na ɗauko wancan, shi ma sai na ɗora shi. Dama guda 4 ne na samar da su, saboda haka shi ma sai ka ɗora shi haka, shi ma sai na ɗinko shi. Saboda haka gashi nan zan ɗinke shi, shine na ƙarshe, zan ɗinke shi har ƙarshe. Za ka iya haɗa sama da haka, amma dai ni na yi amfani da guda 4 ne domin nunawa, shine wanda ne na jikin rigar da kuka gani. Saboda haka sai ka samu zare da allura gashi kamar da kuke gani, gefe ne za ka saka kana ɗinka kana shiga kana fita kana shiga kana fita har sai ka je ƙarshe. Idan ka je ƙarshe kawai sai ka kama sai ka zuge, shi kenan za ku ga abin mamaki kun kammala shi. Gashi kamar da kuke gani mun zara shi sai mu zuge shi. Kun ga mun haɗe bakinsa kenan da ɗinki, saboda haka sai ka ja shi. In ka ja shi gashi kamar yadda kuke gani sai ka zuge shi. Idan ka zuge shi, shi kenan fa ka gama abin, ba wani wahala ne da shi ba. Ba wani wahala ne da shi ba, gashi kamar yadda kuke gani, shi kenan fa sai ka kama sai ka ɗan ɗinke shi, sai ka wato ɗauko botir ko kuma stone sai ka saka shi a jiki kamar yadda kuke gani. Gashi za ka ɗan ɗinke shi saboda ya ƙara kamawa sosai da sosai. Gashi kamar yadda kuke gani, ko a haka za ku ga cewar fulawar ta fita ta fara bayyana. Saboda haka za ka ɗan ɗinke shi saboda gurin da zai iya ɗaga kuma ya kasance ya kama sosai, ya haɗu da ɗan uwansa ya kama. Sannan sai ka ɗauko wato stone sai ka ɗora shi a kai, ya danganta da irin stone da kake bukata. Gashi kuma kamar yadda kuke gani, wannan zan yi amfani da shi, zan saka shi sai in ɗinka shi, sannan sai in ɗauko rigar sai in ɗora shi. Ya danganta da irin yadda kake so ka samar da wato gaban rigan ko kuma shi wannan ɗin. Kamar yadda na ce na yi amfani da guda 4 ne, za ka iya amfani da sama da haka, amma ni na yi amfani da guda 4, sannan na yi amfani da kuma irin wannan stone ɗin. Kai za ka iya amfani da wanda kake da bukata a ra'ayinka yadda kake so. Saboda haka gashi kamar yadda kuke gani, sai in ɗauko rigar gashi nan ita ce wannan, zan ɗora shi ne a daidai tsakiya, wato tsakiya daga gaban rigan kenan. Zan iya amfani da guda 3 in saka ɗaya gefen da kuma ɗaya gefen, sannan zan iya amfani da guda 1 sai kamar yadda kuke gani kamar wannan kenan sai in ɗora shi. To kai idan ka ga dama kana da bukata ko kina da bukata, za ki iya bayan kin saka wannan na tsakiyar na gaban sai ki ƙara wani a gefe, sai ki ƙara wani a gefe, shi ma zai bada ma'ana kwarai da gaske. Sannan sai ki ɗinka shi kamar yadda kike gani, ko kuma ka ɗinka shi kamar yadda kike gani, sai ka wato ɗinka shi dai da zarar ka gama sai ka yanke shi kamar yadda kuke gani. Shi kenan, abin ba wani wahala ne da shi ba, kawai sai dai in baka sanya abin yake ba. Ko a haka kun ga yadda ya kasance. To muna godiya sosai, sai mun haɗa a wani bidiyon. Kar ku manta da like, share da kuma subscribe, follow. Mun gode.